gaba, ɗayin da murja zaki kai ne kake gaba, kai nuwa da shan Allah mangal jarimi, baka gaji dukkanin tsoro ba a ko'ina, don mai shirin ya jawo mangal ya dakata, dan ɗayar na tsaye, dama ka na neman jarimi guda, kuma jarimi tsaye, na Aminu Masari zaki gwaninmu ne, maganar da zan faɗa gwamna ka ji ni kai tsaye, mangal ne sunadari, cikin gari da ƙauye amma wajen gari, in ba shi ba a yi, bai raina taka ba, baka raina tashi ba, inda akwai irin mangal ko guda biyar, mu dukkanin talakawa ba mu fargaba, yayi zamani da Umar Musa cikin gari, sun taimake mu al'umma don muna faɗa, sai gwamnatin ta koma kan shema jarimi, shema yana yabo mangal ma yana yabo, sun taimake mu al'umma don muna gani, sai gwamna Masari da mangal sun yi lokaci, da Masari da mangal su ba sa abun fata, ya sa gudunmuwa mulkin Masari ko ina, da Masari zai tazarce mangal ya ja gaba, birni da ƙauyuka mangal shi yake shiga, Allah ya ba da mulki mangal ya taimaka, to duk farar daga mangal kakka fassara, kurman baki rike mangal kai da duk wani, ni na sani akwai sirri wanda ban faɗa, Haji Tahir dattijo ga dukwa malami, Allah ya taimaka mangal sannu jarimi zaki. Mu gaida fulma shalga a dangare, ɗan kasuwa da kalke wanda ba kamar yashi, ko da batun siyasa sai an sako da kai zaki. Bismillahi rabbana Allah mai iyawa, kai ke bani dukka dama kai in biyawa, yarje da rasul manzo karnai gazawa, dan alai sahaba Allah ka bai iyawa, ayyo bai tukan gwani, Haji Tahir jarumi, gwarzo namijin gari, mangal ne a dangare, zaki na mu a gari, Haji Tahir gwamnati ba ai in babu kai zaki. Mangal mu gaida fulma shalga a dangane, ɗan kasuwa da kalke wanda ba kamar yashi, ko da batun siyasa sai an sako da kai zaki. Wai wa za ya ja ka bai kasa ba, waye za ya ce da kai ba kai ba, sarki ni na ce da shi ba shi ba, dan kai ne uban mu bango babba, ga zaki uban ƙasa, jigon gwamnatin ƙasa, ƙaryaƙen zagon ƙasa, kai har gwamnoni na arewa suna yaban zaki. Gaba dai baba, ka sha bamban ko dai ta ina baba, kyauta ta ka ta yi bamban ɗan babba, ƙaryan masu yin butulci gun baba, ku bari ko ku sha jiki, ko ku so ko kuma ku ki, ku bari ko ku farke, domin dukkanin talakawa baba nashi ne zaki. Mangal mu gaida fulma shalga a dangane, ɗan kasuwa da kalke wanda ba kamar
na siyasa gwamnonin arewa sun yi yabansa dukkan mai budar a san shi ƙasarsa sai ya zo gare ka gagari gasa ai su ma suna fada dan kai ne kake fada a arewar kana fada ba ma ko arewa ba Nijar ma kana fada zaki ina gani Nijar kayi shugaba ai su ma suna faɗa mangal ka zame uba Hajji Dahiru kan zaɓin su kai tsaye har ba zum kamar ta ba mangal Dahiru ka kai dukkanin mawaka da kuɗi kana raba Hajji Dahiru jigo ne na siyasa Hajji Dahiru jarumi mangal ka sakiransa bangon zuma a bi ka alasa ko ba zum yana yaban mangal san jarumi zaki mangal mu gaida fulma shalga a dangane dan kasuwa rikakke wanda ba kamar yashi ko da batun siyasa sai an sako da kai zaki kai taukin tsakar ruwa yaro ba za ya sha ba uban shi za ya sha kai hanjin jimina mai ajiyar karfe ciki uban lawai da farida taso dan bara unau dan murja a dangare nukutun kun bauna yaro ba ya ja da kai arna sun sako wuta Allah ya sako ruwa makiya dole za ku bi mangal jarimi gida mangal jarimi waje in ban ga Dahiru wa zai ta yi kasar waje shi mangal yana gida ya ba su umarni komi za ya ce ayi dan kasuwa da karke Allah ka sa gaba sannu jarimi Allah ya kula da kai mangal ka kula da mu zaki mangal mu gaida fulma shalga a dangane dan kasuwa da karke wanda ba kamar yashi ko da batun siyasa sai an sako mangal mu gaida fulma shalga a dangare dan kasuwa da karke wanda ba kamar yashi ko da batun siyasa sai an sako da kai zaki shalga a dangare ɗan kasuwa da kalke wanda ba kamar yashi ko da batun siyasa sai an sako da kai zaki